Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kuma barka da zuwa wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan channel ɗin ta mai albarka. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan waɗannan mawaƙa guda biyu wanda kuka gani mun jera muku a nan kuma mun rubuta muku waye gwaninka Hamisu Breaker da Auta MG Boy. To kamar yadda kuka gani Hamisu Breaker da Auta MG Boy, muna so ku ware mana da Hamisu Breaker da Auta MG Boy wanne ne fiye tsara waƙar soyayya har ma a ji ta sannan a ji daɗin ta. To muna jira ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo, ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, sannan ka danna liking a wannan bidiyo, sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. To yanzu da farko za mu fara shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji yadda ta kasance, kuma ku ji wakar ku ji yadda ta kasance, ware mana da Hamisu Breaker da Auta MG Boy wanne ne fiye tsara wakar soyayya har ma a ji ta a ji daɗin ta. Kada ka manta ka danna subscribe. Bara mu shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji yadda ta kasance. Duk laifi in kika yi mini na yafe miki baby, ba sauran guri a zuciya ke ɗaya kin cike gurbi, ni kalaman soyayya zan yi miki babi ba. To masoya Auta MG Boy, kun ji yadda wakar Auta MG Boy don ta kasance ta akan lokaci. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode. Yanzu dai ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, Hamisu Breaker ne ko Auta MG Boy ne, a comment ɗinku da ya za mu gani. Kuma muna godiya. Mun gode. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ita ma ku je da ta kasance, kuma ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku rubuta mana mawaƙin da ya burge ka a ƙasan wannan bidiyo wato comment. Sannan kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyo, sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku je da ta kasance, kuma kada ka manta ka danna subscribe. Mun gode. Kada ki zaton wai lokaci zai zo na sauyi, ana son ki bana idan da so akwai daɗi, to kauna za ta dara haka. To masoya Hamisu Breaker, kun ji yadda ita mawaƙar Hamisu Breaker ta kasance ta kanwata. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mu ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kuma kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, Hamisu Breaker ne ko Auta MG Boy. Muna jiran da ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode. Kuma kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyo, sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar saurari na waye gwaninka. Mun gode. Bisalam.